Asiri ya tonu. Yanzu rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta samu gagarumar nasara, inda ta kama wasu matasa wanda ake zargi da kashe wata malamar islamiyya. Idan ba ku manta ba, kwana biyu da suka wuce, lalle wasu mutane suka yi zargin wata matar aure da cewar lalle barauniyar yara ce, wanda kuma sanadiyar haka matasa a wannan lokaci suka faɗa ta da sara da suka. To sai dai kafin su kashe ta, lalle mai anguwa na wannan yanki ya iya bakin ƙoƙarinta, ya iya bakin ƙoƙarin shi, inda ya karɓi wannan matar aure daga hannun wa'innan matasa, sannan ya kai ta cikin gidansa ya ɓoye ta. To sai dai bayan ya ɓoye wannan mata, matasa suka yi zanga-zanga, inda suka nuna cewa lalle a ba su wannan mata su kashe ko kuma su ƙona gidan wannan mai anguwa. Ganin haka, wannan mai anguwa lalle ya yi ƙoƙari ya kirawo jami'an 'yan sanda. To sai dai bayan zuwan su wannan guri, sun karɓi wannan mata, inda suka kai ta ofis ɗinsu suka ajiye ta. To amma duk da haka matasa suka ci gaba da zanga-zanga, inda suka tunkari wannan gurin kai tsaye. Amma kuma a ƙarshe, bayan sun je wannan guri, lalle take yanke suka karɓi wannan mata suka kashe ta. To sai dai daga baya rundunar 'yan sandan jihar Kaduna lalle ta ce duk wanda suke da hannu a cikin wannan al'amari za a bi su ɗaya bayan ɗaya, dukkaninsu za a zaƙulo su a kama su a hukunta su. Sai dai mutane da dama suna cewa lalle wannan hukunci idan dai har za a yanke shi, to lalle bai kamata a yanke ma matasan kaɗai ba, har DPO wannan guri lalle shi ma ya kamata a yanke mishi wannan hukunci, domin lokacin da aka zo da wannan mata a ofishin 'yan sanda, lalle shi wannan DPO kwata-kwata baya wannan guri. Shi ma yaransa ne suka kira shi suka gaya masa abin da ke faruwa, kuma bayan ya zo wannan guri, maimakon ya yi ƙoƙari ya tabbatar da cewar ya lallashi wa'innan matasa ba su aika ba, to ganin cewar matasan nan ransu ya riga ya ɓaci, saboda dama a wannan yanki kamar yadda aka zanta da wasu matasa sun nuna cewa lalle an daɗe ana satan musu yara. To shi yasa tun da aka ce yanzu wannan an kama ta da irin wannan laifi, matasa suka tunzura, wanda an yi a lallashe su a wannan guri, domin su yi haƙuri a tsaya a yi bincike domin a tabbatar da gaskiyan abin da ke faruwa. Amma kuma matasan nan suka ƙi magadau, inda suka ƙiyarda, wanda kuma a ƙarshe har ta kai ga cewar wannan mata an mata aika-aika bata ji ba bata gani ba. Sai dai daga baya ne lalle sai mutane da dama suka fito suka ba da shaida cewar lalle wannan mata mutuniyar kirki ce, kuma wannan abu da ake zarginta da shi lalle bata aikata ba, an mata shari ne, kuma a ƙarshe an ɓata mata suna. Duk da dai mun ga hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam lalle sun ziyarci gidan wannan matar aure, inda suka ce in Allah ya so yarda za a ɗauki mataki daidai akan wa'annan wanda suka yi wannan aika-aika. Ko da wani lokaci dama wa'annan hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam lalle suna yin ƙoƙari yadda ya kamata. Duk lokacin da aka ce yanzu an zalunce ka, kuma lalle ka je kotu ko gurin 'yan sanda ba a yi maka adalci ba, to lalle idan ka koma wajen wa'annan hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam za su shiga su fita. In Allah ya so yarda za su karɓo ma 'yancinka daidai abin da aka yi maka. To sai dai yanzu sun tsaya kai da fata cewar lalle wannan bawan Allah ya yi haƙuri, kuma za su yi duk wani abin da ya dace akan wa'annan matasa wanda suka zo suka yi aika-aika akan wannan baiwa Allah wadda bata ji ba bata gani ba, wanda ba su ɗaya ba ba su biyu ba. An sha gaya wa matasanmu in an samu kuskure irin haka lalle su daina saurin ɗaukar doka da hannu, amma mutanenmu kwata-kwata ba sa jin magana. Da zaran an ce ana zargin mutum, kawai sai su kama shi su kashe shi. Kuma mafi yawanci kowa san babban matsalar da muke a cikin arewacin Najeriya, wannan matsala da muke fama da ita na rashin tsaro. To zaka ga duk inda mutum ya shiga yanzu, da zaran aka ga ba a san shi ba, to zaka ga mutane ba za su taɓa yarda da shi ba. Ko shari aka yi maka, zaka ga su matasa ba su tsayawa su yi bincike, wanda ma su tsofaffi wanda suke iyayenmu, zaka ga idan irin haka ta faru, ka kaddara ko da an kama mutum da laifin nan da ake zargin sa, to zaka ga ba za su taɓa bari yadda a kashe shi ba, saboda sun san cewa in aka kashe shi shi ma wani tashin hankali ne. Kuma ko da wani lokaci lallai jami'an tsaro za su iya zuwa wannan guri su kame da wanda ya laifi da wanda bai laifi ba, dukkaninsu za a iya kama su a hukunta su. Shi sa ko da wani lokaci lallai malaman addini sukan yawan fitowa su gargaɗi matasa, lallai duk wani abu da zai tara mutane da hankali ko zai tada rigima a ƙasa, lallai matasanmu su guji sa, amma kwata-kwata ba sa jin magana. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zan kawo tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like.
muna godiya sosai. To ɗan jarida abin da ya faru zargi ne wanda bai tabbata ba, ya zo har abin ya fi ƙarfin jami'an tsaro aka kashe matan mutane. Kamar yaya ne zargi? Ɗaliba ce ga Malam Umar Wali da mijinta da 'ya'yanta a garin Maraba ta tsallake bayan gidan bulo bayan masallacin Juma'a wancan. Za ta je ziyara Islamiyya wata makarantar ake kira makarantar Malam Masala. Da ta tafi bata san makarantar ba, sai ta ziyarci makarantar Malam Musa da aljanna a Sudani, sai take tambaya ina ne makarantar Malam Masala, shikenan zaka zaka ce aka wata barauniya yarinya ne. Yanzu a yanzu ya matakin wannan lamari ya faru? To matakin wannan lamari da ya faru ta kira mijinta ta gaya mai, mijinta kuma abokin Sule mai gidan bulo ne, kowa ya san shi. An san shi kowa ya san Sule mai gidan bulo bayan gada. Sule bai kasa bai hayo mashin ya zo ya zamu akwai Abu Zato a wurin. Akwai shugaban matasa ya gaya musu wannan ba ma mata aure ce ba mata shi saboda a samu sauki. Kuma an san shi. Sai Abu Sa'u to suka ce to lalle tunda Sule amma ba mai yadda ba a yi bincike. Sai Sule ce ba a yi bincike bari mu wuce police station. Abin da kuka yan sanda ne yayi. Kawai jama'a sun yawa. An kawo mu yan sanda ita. Da ne ya da ita. Da kuma ana cikin wannan jama'a suka fi karfin jami'an tsaro da yan gari wanda suke so a kwantar tsaro ko masu san a halaka wannan mata sun fi karfin jami'an tsaro da yan gari. To ya haifar da ganin an cire jama'a matafiya ƙananan yara masu shaguna kowa ya rufe. An kashe ta, ga tana ce da ko kai zaka je gani. A ba san wannan ba. Ban tabbatar da wannan ba, wannan dai an kashe ta. Akwai wanda aka ji wace da ko ni ne zaka ku ciwo ina da aka buga wannan dutse. Ko ni ne zaka rage nan inda zan tube za ka ga ciwo ne yana jini zaka. Dalilin wannan dole an yi ne ba ɗaya ba biyu satan yara wannan. An yi ba ɗaya ba biyu ba ma goyon bayan zalunci ne. Wannan matan in an tabbatar da ta yi wannan abun a wurin ma ya kamata a kashe ta in an tabbatar, amma tun da zargi yake ya kamata a yi bincike ne. In an tabbatar sai a yi mata hukunci. An tabbatar ɗalibai Islamiyya da mijinta da ƴaƴanta. A dai lokacin da ke tambaya abokin mijinta ya bai kowa ya san shi a Maraba kuma ya yi bayani. Kowa ya san shi kowa kuma ya yi bayani. Ba za mu ɗan kalla masa wannan gari na Maraba to wani kila za ka kasu kan zama da musamman abubuwan da su faru a baya satan yara. To shawara ne guda ɗaya. Muna da fama da kalubale na ɓace-ɓacen yara kuma su ɓace ba a gansu ba. Ai ta faman cigiya shikenan shiru. Jiran da aka ce yau gashi an kama namiji ko mace ana zargi. Ya kamata jama'a su tabbatar da abin da ake zargi kafin a yi kuci. Wani lokaci ana zargin su jami'an tsaro za su gudanar da bincike. Yanzu ai ga aya ya faru yau kawai misali. Jami'an tsaron da ke Maraba da wanda suke kewayen Maraba ba su fi karfin jama'an Maraba ba. Yau an ga misali. Yanzu wannan abin da aka yi yau inda a ce akan daidai ne ta aikata wallahi ni ban zargin kowa ban ga laifin kowa. Da an tabbatar jami'an tsaron ba za su iya hana mutum hukunci ba in su ba za su yi ba. Ka gane ba wannan ya sai zama aya amma matsalar shi kawai da babu tabbaci akai. Bisa zargi ne aka kashe ta. To kuma yadda masu kallo da sauraro duk da dai wannan lamari ya sha faruwa ne a garin akwai ɗaya ma daga cikin wanda ya rasa ko kuma ɗan shi ko ƴar shi ta bace shi ma zai ma masu kallo da sauraro bayani game da wannan lamari da ke faruwa. Ba Allah za mu samu ji sunanka da kai kuma me. Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Tona da gidan mara gani ba Tona Maraban Jos. To ga wannan lamari da ya faru na zargin sata yara kai ma an ce an taba dan ya tabbata. An taba sace min yarinya yanzu haka yau watan tara da kwana 21 ba a ganta ba. Bata ko sacewa. Sacewa za mu ce tunda ba za ka ce ta bace bane saboda dauka ake yi. Kowa garin na san dauka ake yi. Kuma a kofar gida ba wai wani abu ba. Wato kusan faruwa irin wannan lamari da ya faru ba ɗaya ba sai sa aka dauki mataki. Dole zai sa a dauki mataki saboda mutane sun zo wuya. Yau da a ce mutane manya ake dauka masu wayo ba lalle ya daga hankali akan irin abin da ake ba. Amma yaro wanda bai san kansa ba bai ma gama sanin iyayen shi ba. Akwai wanda shan nono suke ake dauke su a tabar su. Ya iyayen su za su kasance. Na'am to yanzu kai ka ce an taba danka ya tabbata. Yari har yanzu ma ba a ganta. Ba labari da kuma cigiya kai. Ba inda ba a cigiya ba. Na'am to yanzu wani mataki yake so a hukumance a dauka. Ni kawai matakin da nake so a dauka a hukunta duk wanda aka kama da wannan aikin kawai a kashe shi. Amma ba gudun ba mutane da suka dauka mataki a hannun su. Duk da kai abin ya faru da kai haka to ta wani fannin ba daidai bane ta wani fannin daidai ne saboda duk abin da aka ce yau akwai hukuma ba ta dauki mataki akai ba akwai matakin da aka kai ba zai ta bace komai zai iya aikata alhamdulillah muna cikin wannan matakin a iyakan lamu ina tunanin an dauki yara da sun kai guda 5 wannan lamari wanda wata unguwa ya zama kamar wanda gaskiya dai yawanci ko da ana yi a wani garin an fi yin shi a garin Maraba saboda a garin nan an dauki yaran da ni na san sun fi guda 20 kuma abinda dole zai bata mutane rai ba mu taba ji wani ma'aikaci ya fito ya nuna mana bacin ran shi amma ana kai ma jami'an tsaro ko kuma da aka dauki yarinya na mahaifiya na ta kai musu yayana ya kai musu gidan su mata na sun kai musu babu wani labari da aka kawai abin da su ga mana idan an samu labari za su kira mu iya abin da aka faɗi har yau ba wanda ya ƙara binciken mu akan wannan lamari yanzu gashi garin neman ido ko kuma gidan arsa ido wasu yara an ce an rasa rayuwarsu ka tabbatar da ya faru to zan iya tabbatar da hakan ya faru saboda an zo ni ma an yi magana a gabana amma ni ban gansu da ido na garin zanga-zanga da ake ba yawa amma kuma akwai wani magana da nake so in faɗa wa ma'aikata da kowa ya sani a matsayin ku na shugabanni da shugabannin garin Maraba gaba daya yana da kyau a ji tsoron Allah duk abin da ya faru ku fito ku dinga wani damuwar ku da bacin ranku ba sai wata matsala ta ku fito ku yi ci akai ba kamar yadda nazo a bawan Allah da yanzu yake magana yanzu kaga shi yanzu ya fito yana nuna bacin ran shi akan irin abubuwan da suka faru ne yau amma ya taba fitowa ya yi complain a game da maganar satan yara da ake ai ya san ana yi ba wanda ke Maraba wanda zai ce bai san ana satan yara a Maraba babu shi to dan haka yau musamman ni da ya faru da ni dan haka yana da kyau in abu ya faru shugabannin gari da ma'aikata su fito su nuna mutane damuwansu da bacin ransu a hukumance kowa da kowa gwamnati gabaki ɗayanta ta fito ta nuna damuwanta shine mutane za su iya yau aka ce an samu damuwa kamar yadda aka ce an kawo waɗannan to mutane za su yi jinkirin cewa za a hukunta ta bincike me zai kaya in me laifi za a hukunta ta ko kuma in ba me laifi za a sallame ta salon satan yara ko mutane kana jini akwai masu garkuwa da mutane kuma wanda ake zargi suna zaka wanda kake zargi to alhamdulillah ni a zargin da nake gaskiya suna sai da yara ne
ko ba haka ba suna kai yara kamar kudu irin inyamurai waɗanda ba su da yaya su sayar musu saboda akwai labarin da na taba ji a Barkata family ana yi akan wata mata an sace yarinyar ta kuma da ta bibiya aka kama matar da ta sace yarinyar ta tabbatar da cewa ta sayar ma wani fasto ne 150 shi kuma faston ya sayar ma wata sayar naira 650 bisa zargi to kaga kenan zamu iya cewa an sada ko suna zuwa sayar ma wani su ne ko dai akwai abin da ake so amma kamar ba na mu ce ga abin da ake da yaya shi ne gaskiya to kamar yadda masu kallo da sauraro suka gani duk da kura ta so malafawa motoci sun fara wucewa baya ga zanga-zanga da ya kashe hanyar Kaduna zuwa Zaria wato garin Marbantas kenan bisa zargin wata mata da ake da satar yara duk da dai magana ya zo da kaulani wasu suna ganin matan zargi ake bakuwa ce ta zo asali ma ɗalibar islamiyya ce wani kuma ya tabbatar da an sha satan yara tun da kamar yadda aka kalla masu kallo da sauraro suka gani shi kan shi lamarin ya faru da shi biyo bayan yadda aka taba sace mashi yarinya shi kuma yarinya shi tabbace ba labarin ta to muna fata Allah ya kawo mana mafita ga irin wannan al'amura da ke faruwa a wannan yanki. Jama'a kun ji cikakken bayani daga wa'innan mutane wanda suke lallai 'yan unguwa ne, wanda kuma ɗaya daga cikinsu kuna ji ya ce lallai shi ma wannan satar yara da ake a wannan unguwa ya ritsa da shi, wanda yanzu haka yarinyar an sace ta kuma an daɗe da yin wannan al'amari har yanzu yasa bai ganta ba. To shi za kake gani ko da wani lokaci lalle ake cewa iyaye su kula da 'ya'yansu, domin su wa'innan barayi masu satan yara wani lokaci sukan iya zuwa har cikin gida su saci yaro, wani lokaci kuma a'a sukan iya tare shi a hanya zai je makaranta ko kuma ya dawo daga makaranta su sace shi, kuma duk inda ka je wannan matsalan yanzu ana fama da ita. To shi yasa da an ce ana zargin ka da irin wannan laifi kake ganin takenke matasa ko mai za a musu ba za su yi hakura ba, lalle sai sun halaka mutum. To amma ko da wani lokaci shine kamar yadda hukumomi suke cewa duk abin da ya faru lalle matasanmu su dinga yin hakuri a yi bincike, domin binciken lalle ya da matukar amfani, tunda wani lokaci za ka ga wajen yin bincike ne a nan ne za a iya gane cewa in ma ita ɓaro ne ce suwa suke sa ta kuma ina take kai 'ya'yan, wanda kuma kaga daga wannan lokacin 'yan sanda za su samu damar da za su kamo waɗancan saura da a haɗa a hukunta su. In kuma an yi bincike a gano cewar a'a abin nan da ake zargi kaga bata aikata ba shikenan. Babban abin da ya bata mutane rai shine gashi dai na farko mijinta ya nuna cewar dan anguwan ne a nan yake, kuma jama'a da dama sun shaida mutumin kirki ne, ita ma wannan matan mutumin kirki ne. Amma duk da haka da aka ce lalle ana zargin ta, kaga abokansa ba su goya masa baya ba, sun da cewa lalle sun yarda, amma a tsaya a yi bincike, wanda shi bincike lalle shine zai kore komai. To amma ko matasan nan ba su yarda ba, wanda kuma kaga yanzu na tabbatar wayannan suka aikan nan za su jama wasu matsala, domin shi kamar 'yan sanda idan an zo ana haɗawa duka ne da wanda ya laifi da wanda bai laifi ba, su 'yan sanda ba za su iya ganewa ba, su ma dole sai dai sun je sun yi wancan bincike da su matasa ba su son a yi, sannan a nan ne a gane wane ne ya aikata wane ne bai aikata ba. Domin yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya akwai jama'a da dama wanda za ka ga irin wannan aika-aika an zo an yi ta a guri, bayan kuma an yi wannan aika-aika a guri a ƙarshe za ka ga an zo kame na bai ɗaya, wanda kuma idan an zo an kama mutane gaba ɗaya irin haka an tafi da su ofishin 'yan sanda an kai su an kulle su, da wanda ya aikata laifi a cikin su da wanda ma bai aikata ba, dukkan su wani lokaci sai ga an tattara su an watsa su gidan yari, wanda wani lokaci kuma za ka ga wanda yake da hanya an zo an ba da kuɗi an yi belin sa, wanda kuma bai da hanya a ƙarshe yana ji yana gani sai ka ga wannan laifin ya dawo akan shi an kashe gidan yari an manta da shi. Domin ba su ɗaya ba ba su bi ba, mun sha ganin fayafayen bidiyo a kafafen sada zumunta inda za ka ga mutum ya fito ya ce lalle ana zargin an yi barna ne a guri, shi kila hanya ta biyo da shi, to amma 'yan sanda suna kame aka kama shi a matsayin za a je a yi bincike, wanda kuma an je an yi bincike an tabbatar cewa bai da laifi, to amma saboda sarrai maimakon a sake shi ya je ya ci gaba da rayuwarsa, amma kuma sai ka ga an rike shi, wanda kuma sanadiyar haka sai aka yi mutum gidan yari a manta da shi. Tunda da dama za ka ga wani lokaci akan samu mutanen mu ma wanda za ka ga 'yan nan Najeriya ne sun tashi sun tafi Nijar ko wata kasa irin haka a irin aika irin wannan, kai kuma a matsayin ka na bako wanda ba wanda ma ka sani a garin, a ƙarshe sai a kama mutum a kashe gidan yari sai a manta da shi. Domin wani abin in ma ƙasar ku ne da dan dama kila za ka iya samu wata hanya ka iya aikawa lalle ka gaya mai uwanka da abokan arziki ga halin da kake cikin, za a yi zuwa a taimake ka. In kuma wanda aka ce yanzu yana wata ƙasa ne irin wannan abun ya riga ya ritsa da shi, to kaga ya da matukar wahala lalle ya samu kukuta. Ko da lokaci babban abin da ya kamata shine lalle yanzu a wannan rayuwa iyaye su dinga kokari su dinga kula da 'ya'yansu yadda ya kamata, shine babban hikima da za a yi. Amma kama barawo a ce an kona shi wannan lalle ba ita ce za ta bada fita ba, domin aika ya riga yayi, ko da an kona shi kuma kaga an rage ne. Amma babban hikima shine ya zamanto lalle ba a riga aka dauka ba, domin in aka riga aka dauka lalle an riga an yi barna. Su kuma 'yan bindiga ko wannan lokaci lalle muna kira ga mahukunta lalle su tashi tsaye su tabbatar da cewa
wa'innan azalimai su ma an kakkaɓe su an kawo ƙarshen su domin yanzu wannan lokaci ne da damuna Allah kaɗai ya san iyakar mutanen da za su yi asara na rashin zuwa gona tunda yan bindigan nan an san cewa lalle ba sa bari a noma musamman kuna gani yanzu wannan lokacin damuna da talaka suke kokarin su shiga gonakai su noma a wannan lokaci ne shugaban yan bindiga Bello Turji lalle ya so manya-manyan makamai wanda kuma ya so wa'innan makamai ne domin ya zo ya ƙara takura ma talakawa ya ƙara uzura musu gashi dai duk da haka yakan faɗi kuɗin haraji wanda za a biya shi lalle kafin a shiga gonakan nan a yi noma kuma za a ga talakawa bakin gwargwaro suke kokari su ɗauki wannan kuɗi su bashi domin su kuɓuce daga sharrin sa amma kuma lalle ba shi ne zai hana wannan sharrin na Bello Turji ya addabi mutane ba kuma ko da wani lokaci an sha ba mutane shawara cewa wannan kuɗin ɗaukar fansa kuɗin fansa da ake ɗauka ake ba 'yan ta'addan nan lalle ba mafita ne ba domin kullum da shi ne suke zuwa suna ƙara sayan makamai kuma suna ƙara ƙarfi kuma suke ƙara yaƙar mutane hana su lalle shi ne mafita. Don Allah don annabi idan yau ne farkon zuwan kawai tasha tamu ka danna mana alamar subscribe ka danna mana alamar ƙararrawa ku share ɗin bidiyon nan kai lakin muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin da muka kalla.